Ga hanya mafi sauki da za ku sauke dukkanin wani kasida ko waka a social media, ko da kuwa ba ku san sunan wannan wakar ba ko sunan wanda ya yi waka, wanda hakan yana faruwa da mutane a wasu lokutan. Mutum zai ji wani waka ya masa daɗi, yana so ya nemo wannan wakar amma kuma bai san sunan wakar ba ko sunan wanda ya yi wakar. To abin da za ku yi a nan shine za ku shiga cikin Google. Bayan Google ya buɗe muku ga wannan alaman ta mic, sai ku taba kansa. Bayan kun taba kansa ga da sake son nan ya bayyana nan. To a daidai nan sai ku dan rera wata waka ko wata kasida. Alal misali bari mu yi wannan kasidar. Bayinka ne, ‘ya'yanka ne, mawaƙanka ne, majahanka ne, abba jinjina ne, ni masoyinka ne, Abdul fada ne, mu ‘yan barnanka ne, sakinka ne, ɗan yayanka ne, Futuhi Sirri ne, ni masoyinka ne. Yawa, to kun ga gashi na yanzu result from Google research. Kun ga waka na farko nan da ya fi kama da muryan da na yi, gashi na Ahmad Ali, Zaki dan yaya. So wannan shine waƙoƙin da suka fi kama da waƙan da na rera. Sai ku taba shi kamar haka. Bayan ya kawo ku wannan fiskan, sai ku ƙara tabawa, to zai kai ku YouTube ɗinsa, a inda anan ne za ku samu wannan waƙar da kuke nema. Kun ga wannan shine kasidar kamar haka. To jama'a, da fatan kun ji daɗin wannan sabon bidiyon, sannan kar ku manta da yin like da follow domin samun bidiyoyi masu amfani irin wannan. Sai mun haɗa ku a next video.